Yau, assalamu alaikum, barka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barka da shigowa cikin wannan dare. Sunana Muhammad Abdul, shugaban sashe na ɓangaren fina-finai, nake cewa barka da wuni da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ito na zo muku da wani fim mai suna Jinin Soja. Wani sabon fim ne wanda kamfanin Sultan suka samu suka fassara muku. Ga wanda suke da buƙatar wannan fim, za ku iya min magana akan wannan lambar nawa, ko kuma ku kira ni mutanen Najeriya domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke, ta yadda za ku iya mallakar wa'annan fina-finai kama daga manya-manyan fina-finan da Algaita suka saki, haɗi da manya-manyan fina-finan Sultan da aka saki a kwanakin nan. Wannan fim dai na Jinin Soja fim ne ba wanda ba sai na yi muku bayani ba. Na tabbata da yawan mutane sun san wannan fim ɗin, don haka za ku iya min magana domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke, ta yadda za ku iya mallakar wannan fim cikin sauƙi. Mutanen da suke Cote d'Ivoire, Niger, Ghana, Cameroon, Senegal da sauransu, dukkanku za ku iya mana magana ta yadda za ku iya shiga tsarinmu na VIP, ta yadda za ku huta, za ku riƙa samun duk wasu sabbin fina-finai Indiya, Hausa, Algaita do Studio da ma wasu kamfani su Yusuf Zamani Record da ma wasu manya-manyan fina-finai, ta yadda za ku iya mallakar su a cikin wayoyinku. Saboda ba ma sakin fina-finai akan YouTube yanzu, ko da mun saka za su na dinga cirewa. Shi yasa muka ce to ya kamata mu zo mu muku bayani yanayin yadda abubuwan suke. Ga wanda suke da buƙatar wannan fim mai suna Jinin Soja, za ku iya min magana ta wannan lambar nawa, ko kuma ku kira domin ku ji yanayin yadda abubuwan suke, ko kuma ku yi min magana ta kan WhatsApp ko kuma kan Telegram. Hallo dai, sunana Muhammad Abdul, shugaban sashe na ɓangaren fina-finai, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.